Wannan yake cewa please matana tana da juna biyu, me da me za ta ringa ci don samun yaro ɓulɓul? To matakan da ake bi domin samun yaro ɓulɓul sun haɗa da mace ta yi amfani da prenatal vitamins, wato vitamins ɗin da ake sha tun kafin juna biyu, irin su folic acid kenan, tunda dama su suna taimakawa ne a farkon ciki lokacin da ake yin halitta. Suna taimakawa don halittar abin da yake cikin nan ta cika cif-cif. So folic acid ana shan sa ne tun kafin ciki da kuma farkon ciki. Idan ba ki sha a wannan lokacin ba to ko ki sannan sai a yi rijista na antenatal care da wuri, wato awo kenan, don a yi wa mace gwaje-gwaje da wuri a tabbatar da lafiyarta, don sai tana da lafiya ne ake sa ran za ta haifi yaro mai lafiya. Sannan mace ta ringa cin abinciccika masu ƙara lafiya. Abinci mai ƙara lafiya a gurinmu shi muke kiransa da balanced diet. Balanced diet ya haɗa da kalar abinci irin su protein kenan, wato abinciccika masu gina jiki irin su nama, kifi, ƙwai, madara, yogurt, wake, waken suya da sauransu. Sannan da carbohydrate, wato abinciccika masu ƙara karsashi irin su shinkafa, taliya, macaroni, gero, masara, alkama da sauransu. Sannan da vegetables, wato kayan ganyayyaki kenan da kayan gona. Sannan kuma da fruits, wato kayan marmari kenan. Sai dai yana da kyau mace ta guji shan gwanda a farkon ciki, musamman ma ɗanya don takan iya ba da matsala. Sannan da kayan fats, wato kayan maiƙo kenan masu ƙara lafiya, irin su gyaɗa, man zaitun, avocado da sauransu. Sannan kuma mace ta ringa shan ruwa sosai, wannan shi ma yana da muhimmanci sosai. Sannan bayan abinci yana da kyau mace ta ringa motsa jiki, wato ta ringa yin exercise kenan. Sai dai yana da kyau ta ringa yi daidai gwargwado wanda za ta iya, ba wanda za ta matsa kanta ba sosai har a samu matsala. Sannan kuma mace ta ringa samun hutu da bacci daidai gwargwado. Sai kuma ga mazaje yana da kyau a ringa ba wa masu juna biyu support, wato gudunmawa ta ɓangaren ba su kwanciyar hankali, nutsuwa, kwantar musu da hankali, ba su haƙuri, taimaka musu wajen zuwa asibiti, abinciccikan da suke da buƙata da sauransu, don wannan mace tana da buƙatarsa sosai. Sai kuma exercise in the other room a lokacin da ake da juna biyu baya zubar da ciki, as long as komai lafiya ƙalau yake.